Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwa. Yanzu a gurguje za mu sake bayani kuma za mu sake nuna mutane yadda ake trading da ita wannan platform mai albarka wato COTP kenan, wanda muke trading da ita kullum muke turo update ake gani muna samun riba. So mafi yawanci akwai sabbin mutane kuma ana mun magana cikin DM ana cewa ba san yadda ake trading ba wai, to shi yasa ne ke gani. To yanzu dai farko idan za ka yi dai trading da ita, na yi bayani da yadda ake sa ita dala a ciki, ake recharge, ake withdraw, ake komai. Farko dai za ka yi trading za ka zo kan wajen transaction hall ɗin nan ne, ga ta nan wannan button na ƙasan nan. Idan ka shigo zai nuna ma asset naka, ga total asset gaba ɗaya abubuwan da yake transaction da balance haka da komai shine total asset. Sai ga in the transaction wallet, ita kuma in the transaction wallet kuɗin da idan ka yi transaction da ita ne kafin ya dawo kan wallet balance naka, to shine yake zama nan kamar yadda zan yi yanzu. Shi kuma wallet balance naka shine kuɗin da shi kake da daman cewa a wannan lokacin, kake da daman in ka ga dama za ka sake yin koma transaction, in ka ga dama kuma za ka cire shi kai withdraw zuwa exchange da kake so. In ka zo nan kuma ga income from the transaction, wannan ita ne ribanka, daily ribanka da kake gani. Kana transaction za ka ga tana ƙaruwa. Successful transaction kuma transaction da kai a wannan yana. Transaction amount kuma total amount din da kai investing a wannan yanan kai transaction da shi shine. To yanzu da gurguje bari mu gwada trading in koya gani. Idan za ka yi trading, farko abin da za ka danna nan immediate competition for orders nan, wannan farin button din shi za ka danna. Idan ka danna za ka yana scanning, yana neman wanda zai siya ma, za mu fiya yin da shi. To sai ka jira za ka gani. Jira ka gani wannan from Europe kenan, ka gane gashi nan zai siya dala 136 a price 0.97 kenan zai siya. To sai ka danna masu sell. Sai ka jira ya gama executing, ya gama. Kaga congratulations for successful transaction, kaga ka gama kenan. Kaga wannan transaction din ka sai da $136, profit naka is 0.4 a $136 kenan. Sai ka danna confirm. To kaga ya shiga. Idan ka ga in the transaction wallet naka, kaga $136 nan yayi loading a ciki. To yanzu wallet balance naka abin da yayi 197 ne. To kaga yanzu akwai. Sai idan ka zo in confirm the transaction naka, zaka ga yayi, zaka ga in ka zo in confirm the transaction naka, zaka ga ya sake increasing. That means profit naka ya karu kenan, komai zaka ga ya canja. Sai ka sake danna, ka jira the same process zaka ga ya kara fiya yin. Sai ka danna sell. Wannan dan Saudi ne, kaga 1.12 USDT yan sai masa. Ka danna, za ga kana yi, za ka gani wallet balance naka yana raguwa, kana yi yana raguwa. To har sai ya kai, sai ya zo kasa da 5. Idan ya zo kasa da 5 USDT ba zai wa, saboda minimum transaction amount din da za ka yi 5 ne. Ka gani sai yan sake danna. Ka ga yanzu wannan 59 ne, dan Ecuador ne wannan. 59 USDT. Masha Allah. Sake dannawa. Ka ga dai gashi dai abu yana ta tafiya da izinin Allah. Wannan dan India ne a cash ya sai dala 20. Kaga riba mu a cikin 0.06 ne. To wannan kaɗan in kana haɗawa kana yauni da yake abun ana yi da yawa. In kai a yana sai ka gani da izinin Allah ka samu kuɗi mai ɗan albarka. Bisa dai ga yanayin abun da ka sa a ciki ne. Kuma dai abun da ya fi 3.3% ne investment naka, inda har za ka yi trading cycle 12 a yana. So yanzu ka gani gaba ɗaya na gama. Yanzu idan na danna ma ba zai yi ba saboda is lower than 5, ba zai yi ba. To za mu je bayan 2 hours. Idan mun dawo za ga
an gama executing transaction din gaba daya za ga ya dawo wallet balance naka, sai ka sake repeating same processing. Idan har kana tunani za ka manta ma, ka sa alarm bayan 2 hours haka, bayan 2 hours ka dinga dawowa, za ka gani haka kana yi to za ka ga ayana ka samu wani abu mai dan keke ne, yanayin dai bisa ga investment naka. Masha Allah.